gaskiya Hafsa ina son ki sosai. Allah saboda haka na ga miki na ga sai wani ƙara kyau yake. Baby. Wallahi kina ƙara burge ni sosai. Dan kowanne duka zan iya jurewa. San da zuwa. San da zuwa. Kowanne duka zan iya jurewa akan. Kowanne duka. Sosai ma kuwa. Ni kuma na riga na tabbata da haka. Kowanne duka in dai duka ne mai sunan duka zan iya. Za ka shanye shi. Zan iya shanyewa saboda. Ai gaskiya ka gama. Isa nake ƙara son ki wallahi. Wallahi isa nake ƙara son ki. Ai mai shi. Gaskiya kin burge. Allah na je kasuwa ne na so kuma wannan da sha. Yaro. Ye? Haka kuma kai. Wallahi baba. Kace kana kowanne duka dan shanki.